Jalal kai mun dauki na rayuwa cikin bunka Ahmadu ne ka kara tsarkake ruhi Allah ɗayan ta girman ka Ahmadu ne Allah duk juyin zamani karka bani na shirka Ahmadu ne ubangiji ana na ganin wani koyin kira shi ya kai ka Allah salatan summa salam sayyidul kauni wa alai wa sabati ajma'i na rabbani salatin ya mamaye auliya da anbiya rabbani su kula ma uku yaushe burin su ne ya da addini da ya za a warware nafsa a yau rayuwa cikin Allah ba gane lamarin nan sai an shigo cikin fa'ida shewa Ahmadu Tijjani shaidar mu ne agun Allah bayan duniya ta yi maka shaida gurin fadar Allah duniya gaba ɗaya ta rikicewa na batun fahila la ilaha illallah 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 ala muhammad rasulullah Allah ya tsarkake annabi duk sirrin hannunsa kowa da tagoyen shi ta askewa da tarsa ya bashi martaba da mukamomin da babu mai irin nasa kai ne makular girma gatan duniya ba kai ne mai girman da rabi ya bayani a Qur'ani wanda duk ya bi ka Muhammad shi za ya sami imani kai ne